shine sai in kuma dawa sai in yi right click sai in je loop din nan sai in taɓa loop on off sai in taɓa gashi nan ya ɓace. Yanzu sai in yi control A kaga duka sun yi highlight sai in je file export audio gashi nan sai in taɓa gashi nan ya buɗo min. Yanzu zan zaɓi gurin da zan ajiye shi abin da zan yi export sai in danna gashi nan na danna desktop ya zo. Yanzu ya nuna a desktop zan ajiye. In kuma akwai wani guri da kake so ka ajiye sai ka shiga cikin folder sannan sai ka zo ka rubuta sunan abin da ka gama aiki. Misali soyayya ko gashi nan a wave file ka tabbata a wave ka yi gara sai ka fita sai ka mai da shi mp3 yawa. So yanzu zan sa preset all gashi nan sai in ce to in danna to export za ga yana gashi nan yana exporting. So yanzu idan na je na dawo nan zan ga gata nan gata ka gani yanzu ga waka kenan yanzu ta zama waka sai dai a mai da ita mp3 sai kuma a tura ta sai a tura mutum. Darasin mu gaba za mu nuna ya za a yi iya yin aiki da irin su platinum haka su irin su gata nan wannan platinum ake kiranta wannan kuma ana kiranta cake by bundle ga irin su Cubase. To duka idan kuma akwai wacce mutum yake so mu mai lesson akai to sai yayi comment ya ce yana so ko kuma yayi wata tambaya akai ya ce ya zai yi kaza in Allah ya yarda za mu yi bayani da abin zai kasance domin warware yan matsaloli dai na aikin studio haka ko a Cubase ne ko a cake by bundle ko kuma a platinum ko a sonar wanda dai kake so ka yi tambaya to za mu yi bayani haka. Sannan za mu nuna ya ake ƙarawa ita waƙar sauri sannan idan ana so a cire iska a ita waƙar domin ita wannan da kake gani ai ban cire iska ba ko to yaya za a yi mutum ya cire iska. Yanzu ina ganin bari mu koma yanzu sai yanda za ka cire iska a cikin cool edit ake kiran applications. So yanda za ka cire iska shine sai ka taɓa sai ka highlighting ita muryar da kake so ka cirewa iska noise domin duk record ɗin da kai za ka ji akwai wani ɗan noise wata ya ƙara ƙasa to ya za a cire ta muryar ta zama ita kaɗai sai ka taɓa sai ka danna abin da ake kira bouncing wato bounce to clip akwai kuma bounce to track ga suna idan ka je edit bounce to clip akwai bounce to track to bounce to clip ɗin za ka yi sai ka taɓa gashi nan za ka ga ya canza. Yanzu da ka yi bounce sai ka taɓa shi zai highlight sai ka shiga nan guri da aka rubuta tools sai ka shiga za ka ga wani guri an sa cool edit pro 2 sai ka shiga so ni na so duka waɗannan da ya nuna soyayya ta baiki sahiba ta baiki ke ce a birnin. So idan muka fuskanta nan gurin daga farko za ka ji wani abu aji bari in ƙara so aji to nan duka noise ne wannan idan ka zo nan ma za ka ji ana ɗauka aji to nan gurin duka noise to yanda za a cire wannan noise shine sai ka yi highlight ka gani highlight ka yi left click a daidai nan sai ka ja zuwa bangon dama gashi nan yana tafiya sai ka tsaya idan ka yi kamar ɗan guri mai tsayi haka sai ka tsaya sai ka shiga effect sai ka shiga noise reduction gashi nan noise reduction gashi sai ka kuma taɓa noise reduction a cikin noise reduction ɗin kana shigowa zai baka option sai ka biyo shi sai ka taɓa noise reduction sai ka taɓa za ka ga wani abu ya fito kuma haka sai ka danna get profile from selection sai ka danna